ɗaukan amarya Tasiru daga gidan iyayenta zuwa gidan mijinta. Muna mata fatan Allah Ubangiji ya sa ta tafi a sa'a. Allah ba su zaman lafiya da zuriya ɗayyiba. Yayin da take tafiya ta bar gidan iyayenta ta tafi gidan miji domin ibada. Allah ba su zaman lafiya da zuriya ɗayyiba. Amarya to Allah sani wanda suka yi hidima injiniyan wallahi ko sai ne kuma wannan jaka ɗaukan hannu da yake